zuciya ta makanta ga ido bai gani cikin san kashin rayuwa rayuwa zuciya ta makanta ga ido bai gani cikin yanayi na dadi ko tsanani na kanyin yaban ka babu ji ba gani gani duba mai yaban ka zan garkuwa Mike sa fahimci baya ai gaba ne da kai ma sanin ka babu shi gaibu ne da buya da zahirin ka bai faduwa bai gani shi na san ka ce so mafi so ne na kan manta rayuwa idan na shigo cikin yanayi inda bai zuwa gurago na manta da ci da sha da sanya dubo kana ona rai ina ji suna yin sarai jinin da yake cikin jiki ma kwarai azabar da rai yake yawan ji tarai a tayin din ne jiki ka dauka rawa cikin san kashe rayuwa ina san kashe so mafi so ya kan dau dimi ya dinga zafi kamar fitar fa'ar tsakiya na shamsul kamar ina rasa wanda zan kira in sanar rubutu a garuwa ko bai zaunuwa tazo da dama cikin kasan ka ne mun gizo ya sane gamo da wani gatan azo ya show kana ina ina damuwa sabida irin sandare yake malaya ya sanar shiga yanayin da bai ganuwa ashe so akwai gaban sana bincika cikin zahiri da baɗini na duka na kanka tsaga na gaba da baya haka tana sa waraka azal ƙasa tutuwa ta zamsar da biya bar ta soya biya ina neman agaji cikin wanga rayuwa su ka rike dukkanin jiki da rai ba raga bugun numfashi
numfashin jiki da kai zai buga azal in na ci ko na sha ka saji tuga tuduwar kwari na kan gattar la ilaha illallah maganda kai da kai gane cikin sa ga shau da ga saya choku dai tau saya murabi ka annu mata sha ta yi mako ka duba jiki inda yayi kwari ka ci ko ya zam san ka inda zari je zan lago sabida ka dai tar ka faruwar faruwa mafuskanta ta fadin ka ne dogaro a duk inda ake yaban ka sa'in duro da dadi da wuya ɗe da sun gangaro a shaida tuni shewa ake mantuwa mahaifina ya riga gidan gaskiya ahmadin abdallah kuna barayuwa zuciya ga makanta ido bai gani cikin sangar shau rayuwa rayuwa bilitu bil mustafa al khatmi ahmada abil khawn walla akhlaqi fara wa mahtida atani hawa wa qabla an arif al hawa salitu bi niranisti ya ahmada alibtu bi wa nas fi sunnat al kara lamattatu min hud dahra izukum tu mufrada wa zuyumtu fi hadha al zamani wa innani la fi girati min man yaruhu muhammada walakinani jallaitu qabla sibaqihi wa qad nultu tamriz al urul li amada wal imla wa is al abd iz maliki fa daw yani nal kauna abdan musawada ala ya rasul allah wa rafa shikayati ilaka wa halima tarala abda sawila fahaji wa ajal muslimina ahaltu alika fadufutin nasawuram sarmadam zamani yadallu kul wajay ghira mukadari aruhu wa agdu daiman lan ukamada ugadi sabuha inda afdal mursali faman bi rasulallahi lam yakshad almada tawalla rasulallahi amr falan nazal yusa'id harifa surtu mumajada wa inna tuna al mustafa aini kimiya wa qad sara azbal ma'ul lil ta'awada wa la nabairun kana sa'aban wa aina'at nakhilun bi ani bi ruhu sara musbida wa utika salman bi shawki habibana wa la tatana المجلدة لأن الذي للأنبياء من خوارك به نال هرى الرسال خير محشدة كذاك كرمات لأهل ولايتي فمنه أنيل وما أنيل مهمدة آيا برياك في بجاهك برهم لترزق بيدا ما يروه وترشدا لتكفي عنا وقفنا الدهر سيدي جميع شروري قد كديت وأيدا ومدى صفاتي من صفاتك سرمدا وكمل إرفاني وإلمي وسجدا وتهدينا ناجر شاد أئمة لأهل تقى والفوز جندا مجندا صلاة وتسليما على من صمد به جميع الورى والسال والأهل أحمدا سويا جد سانك مكوكا شو براما غير ددنيك أمن تتي من جيكا أنيا أنغما
sabon bukata ta kada mu gajiya